assalamun alaikum yan arewa. Assalamun alaikum yan arewa. Ga wani sako muka zo isarwa. Sakon nan namu ne daga al'ummar arewa. Masu mulki da mabiya duka ne hadawa. Yan siyasa da masarauta da tallakawa. Malamai har da yan kasuwar arewa. Musulmi kirista babu ware kowa. Iyaye har da ku masu tarbiyyar kulawa. Haka masu noma da masu kiwatawa. Ina za mu kwana, ina za mu je, ina za mu je, ina za mu kwana. Wayo, wayo ni wayo, wayo arewa. Wayo ni wayo ni wayo arewa. Ina mafita jama'a, ina mafita arewa. Mu dau aniya tun gyara mu san mafita da kanmu. A batun ilimi kusan an bar mu baya, a batun kasuwanci an bar mu baya, a batun ci gaba an bar mu baya. Ina mafita arewa. Wayo arewa. Hausa Fulani ake cewa, amma abu na kasa ganewa. Me yake faru muna kashe yawuwa? Ku dakata ku ji, ku so mu ba junan mu agaji. Muke damu yan arewa ne, kun ga ta'addanci a arewa ne, rashin kishi a arewa ne, kaskanci a arewa ne, har ma munafunci a arewa ne. Mu dakata da zagin shugabanni, kuma ku tausayawa masu rauni. Arewa mu farka, Tashi damar mu ce mun ji yan arewa. Wai me yake faruwa ne? Wai me yake faruwa? Me yake faruwa ne? An saka mu kuka. Wai yake faruwa? An saka mu kuka. Mu tashi damar mu ce mun ji yan arewa. Wani yake faruwa ne? Wai me yake faruwa? Wani yake faruwa ne? Da za mu farka mu gyara, za mu daina kuka. Me ya faru ne arewa. Martabobin arewa ya suke zubewa. Daukakar arewa tana ta dakushewa. Cigaban arewa yana ta durkushewa. Matsaloli yau sun da baibaye arewa. Garkuwar mutane ana ta sungumewa. Masu bindiga daɗi na ta karkashewa. Yan fashi makami hanya suke tarewa. Matsala ta fyaɗe tana ta addabarwa. Yara 'yan ƙanana har da su akewa. Anewa masu aure har da zawarawa. In jifa ya wuce kanka yau arewa, ya faɗa kan waninka babu mai kulawa. Ina za mu je, ina za mu kwana. Matsalar bara na daɗa addabar arewa. Yara kankana a su ne ake zubarwa. Shekaru wasu na gaba su kaiwa. Tituna suke bi da yawa ana kadewa. Ana ruwa da iska gunsu ba wurin fakewa. In zazzabi ya kama su babu mai kulawa. Ga kishi da yunwa abinda tausayawa, amma sakacin iyayensu ni nake ganewa. Ya zan ciyar da kaina in kasa ciyar da dana. Ina za mu kwana, ina za mu je. Yanzu yan arewa muna cikin talauci. Mai yasa hakan ne? Muna cikin takaici. Babu ayyukan yi, matasa aikin su bacci. Sannan ƙanana an bar su an raina 'yanci. Yan arewa mu farka, garuwa kan miya ce. Hassada da gasa su ne suke karya zuciya. Matsalar arewa, damuwar arewa. Gaskiya 'yan arewa hakan gabai manna rana. Ina za mu je, ina za mu Kasuwanci a arewa mai yake faruwa.
abin takaici yadda farashi ke hawa abin misali lokaci na azumi yayi zuwa sai sinin ka farashi ba tausayin yan uwa da masu boye kayan abinci sai yayi hawa da mamaki a arewa abin takaici amma kadan suke morewa abin takaici a aiki ba a duban dacewa abin takaici har ma ofa ke saidawa abin takaici sai kashin dankali arewa ina za mu je ina za mu kwana mallakin namu ne yan arewa kuma kowa namu ne yan arewa shugaban namu ne shi ma namu ne sakataren gwamnatin shi ma namu ne bisipeto janar shi ma namu ne ga akaunta janar shi ma namu ne shugaba na custom shi ma namu ne na immigration shi ma namu ne shugaba na sojoji shi ma namu ne haka na chief of staff shi ma namu ne ministan shari'a ba shi ma namu ne ga ministan tsaro ba shi ma namu ne ga minista na noma shi ma namu ne ga minista na ilimi shi ma namu ne ga ministar kuɗi ma ita mata mu ce ga minista ta jinkai ita mata mu ce dubu ministan abuja shi ma namu ne ga darakta fulanin shi ma namu ne shugaban yan NPC shi ma namu ne mukamai da dama namu ne wayo arewa wayo arewa tashi dai arewa tashi yan arewa farka arewa farka arewa me faru muke kuka ne mutan arewa me faru muke kuka ne mutan arewa ina za mu je ina za mu kwana yayin da kai tunanin kayyar ka aikatau to kai shirin ka rushe dubun jama'a a yau zaman ta kusa da kai shine nasarar mu yau idan ta ɓaci al'umma sun ɓaci ilimin diyar ka ba ta mafi inganci dan gyaruwar ta ne samun sassauci dan yin ta ɓaci al'umma mun ɓaci mata su daina talla ai bai kama da su ina za mu je ina za mu a zaman gidan aure kar da a raina mata wacce ta yi biyar aure a ita ce da gata kaga so da soyayya amma an fusata abu ɗan ƙalilan sai ya ce na sake ta martaba ta aure yau an bar girma mata yan arewa mu bar raina mata maza arewa mu bar raina mata matan arewa ku bar raina kowa yan arewa mu bar raina juna matan arewa ku bar raina maza mazan arewa ku bar raina mata ina za mu je wai ina za mu je ina za mu je ina za mu je ne haƙƙi na junanmu ya aje mu waje ne ina kin kaje can kai ma kana kin inje hasada da kyashin juna ina an kaje gashi mun sake su wasu kwasun tsallake arewa gidanmu ne mun bar shi an hallake kuma ni ne da kai mun kai wannan sake ina za mu kwana ina za mu kwana ina za mu kwana ina za mu kwana mun ka rushe gidan ka faɗan ina za mu kwana yan arewa mu bar raina juna matan arewa ku bar raina maza mazan arewa ku bar raina mata ina za mu je wai ina za mu je halin da muka shiga yau wani shi yake razana ni da arewar mu kwai daɗi ko auna ma'auni ga zaman lafiya noma damuna da rani yanzu ko
cikin nukusani da a ce kwai tsaro a arewa ni na yakini za mu kai matakin da ba a yi zaton za mu kai ba. Ina za mu je kana ina za mu kwana, mafita ta gyara a kau da jita-jita. tagin shugabanni ƙasa ya kan nakasta. Addu'a ya dace ni musu maza da mata, Ku kuma shugabanni ku tsarkake zukata. duk daren daɗewa karagar kuna barinta. Kowa gyara ya sani haka ma idan ya bata. Ni waiwaye mutuno tsari na magabata, mu aje san kai da ɓaci arewa min gina ta. Ina za mu je, ina za mu kwana. To ya kamata mi waiwaye adon tafiya, mi balansin a bangaren fadin gaskiya. Inda gwamnati ta yi kokari mu dan bibiya, sanda ta zo muka daina jin amon nakiya. An yi barna baitin malin Najeriya, me ya faru gyara an ɗauko ya tsaya. Yan arewa mi yi wa kanmu ne tambaya, inda san zuciya ba a zaman lafiya. Ga mukamai a arewa da dama a arewa, masu kuɗi a arewa da dama a arewa, ga sarakai a arewa da dama a arewa, da malamai ma a arewa da dama a arewa, 'yan kasuwa ma a arewa da dama a arewa, da 'yan siyasa na arewa da dama a arewa. Gwamnatin ga ta duba arewa da dama a arewa, dogaran kai da haɗin kai, kishin kai a arewa shi zai gyara arewa. Tuen jaten, tuen balten jama'a da waila. Enen ko emen en kaf da en koshi kona fata. Lendi na Ajeriya ko mai ande wala bano waila. Barki Allah to en kabejo da jambo de ko do me duniya. Ko fe isa le dubi e dubi wakati jahili. Jode hanjum warte kullum sai haure min gondiri. Durobe e demobe ko moye fadai moyi. Hunde den woda yi sai dai do'a ce mabe wo inai. Ha jode jam, jama'a re jode jam.